Ƙungiyar ASU ta nuna damuwa kan yadda malaman jami'o'i sama da 200 ciki har da farfesoshi suka ajiye aiki a jami'ar jihar Kaduna (KASU). Ƙungiyar ta baiwa gwamnatin jihar Kaduna da mahukuntan jami'ar wa'adin makonni 2 su aiwatar da yarjejeniyar da aka cimma a bara. ASU ta yi barazanar fara yajin aikin gama gari bayan karewar wannan wa'adi idan ba a cika bukatunta ba. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya ASU, reshen jami'ar jihar Kaduna (KASU) ta nuna damuwa kan ajiye aikin malamai sama da 200. Shugaban ASU (KASU) Dr. Abubakar Abdullahi ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai da ya gudanar ranar Litinin a Kaduna. Ya ce malaman, ciki har da farfesoshi, sun bar jami'ar ne saboda rashin kyawun yanayin aiki da kuma rashin fara aiwatar da yarjejeniyar da gwamnatin tarayya da ASU suka cimma a shekarar 2025. Abdullahi ya ce mafi yawan malaman da suka bar jami'ar sun samu guraben aiki a sabbin jami'o'i da aka kafa a cikin jihar Kaduna da kuma wajen jihar. Kazalika ya danganta ficewar malaman da ƙarancin albashi da kuma taɓarɓarewar jin daɗin ma'aikatan jami'ar. Ya ce ficewar ƙwararrun malaman jami'ar na iya yin mummunan tasiri kan koyarwa, bincike da ci gaban ilimi a KASU. A cewarsa, maye gurbin ƙwararrun malaman da suka samu gogewa zai ɗauki shekaru tare da buƙatar kashe maƙudan kuɗaɗe. ASU ta ba gwamnatin Kaduna wa'adi. Tuni dai ƙungiyar ta kuma baiwa gwamnatin jihar Kaduna da mahukuntan jami'ar wa'adin makonni 2 domin aiwatar da yarjejeniyar tare da shigar da ita cikin tsarin jami'ar. ASU ta yi gargaɗin cewa rashin ɗaukar matakin cikin wa'adin da ta bayar na iya haifar da fara cikakken yajin aiki marar iyaka a jami'ar. Yarjejeniyar gwamnatin tarayya da ASU ta shekarar 2025 ta fara aiki ne a watan Janairun shekarar 2026. Ya ce yarjejeniyar ta tanadi inganta yanayin aikin malaman jami'o'in Najeriya, sai dai shugaban ya ce har yanzu ba a fara aiwatar da yarjejeniyar a jami'ar ta jihar Kaduna ba. Abdullahi ya ce ƙungiyar ta rubuta wasiƙu da dama zuwa ga mahukuntan jami'ar da majalisar gudanarwarta kan lamarin, sannan ya nuna damuwa kan cewa sama da watanni 8 bayan sanya hannu kan yarjejeniyar har yanzu ba a fara aiwatar da ita ba. Abdullahi ya kuma ce jami'o'in gwamnatin tarayya da dama da wasu jami'o'in jihohi sun riga sun fara aiwatar da yarjejeniyar. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.